mu je ki nuna shi mana kai zo nan na'uzu to me kuma na wuka sai luba nunan shi yana ina ki nuna shi na gaya miki tunda ai ba tsoro kike ki nuna sadan da za ta yi miki kokawa kara a cikin gurin ganka ko da kwata ce ne yana zuba ba mutuncinka amma kai to kamar da wukar kube mana sai ai magana kai ne kai wa kanwata daga gwanje soke to ai gundarin baki ba yan kama kama ba mutuncinka kai ne kai wa kanwata gudunka da dangin iyakar jika mutuncinka kai ne ka sa kanwata ta ji gaba ɗaya ta yi nauyi to billahi allazi la ilaha illa huwa in baka yi da gaske ba in ban mai da kan wannan kwata magudanar jini ba Allah ya tsine maka albarka wallahi zan sa ma tsatsarin yadda ake yi da gidan guna ta ce mata waso su ina gaya maka tabbatar ko su yake da ringe motar jaka mutuncinka kai dan auzu to bari gaya ma mutuncinka billahi allazi sai ka gane kuranka a garin yaya to komai fa nan aka yi ba maganar fanka ta yaya aka yi haka ta nake abin nan na yi ganin sirri ce